Shugabannin ƙasashen duniya da manya-manyan ƙungiyoyin duniya na ci gaba da Allah wadai da mummunan aika-aikan da aka gudanar a ƙasar Sweden na ƙona Alƙur'ani mai tsarki a ƙarshen watan Yunin 2022. Daga cikin wanda suka yi magana shine shugaban Kiristocin duniya na ɗarikar Katolika Pope Francis, wanda ya nuna ɓacin ransa game da yanda hukumomi a ƙasar ta Sweden suka bari aka ƙona Alƙur'ani mai tsarki. Papa Roma ya yi Allah wadai da hukumomi akan wannan mataki da suka bari na wani mutum ya ƙona takaddun Alƙur'ani mai tsarki. Daga cikin waɗanda suka yi magana a baya-baya sun haɗa da ƙungiyar haɗin kan musulmai ta duniya, wadda ke da sama da ƙasashe 50 a cikinta. Daga cikin wasu ƙasashen sun nuna ɓacin ransu game da yadda ake ci gaba da ƙona Alƙur'ani mai tsarki a ƙasar ta Sweden, ganin cewa wannan ba shi bane karo na farko ko na biyu da ake aiwatar da hakan a ƙasar. Wasu ƙasashe irin su haɗaɗɗiyar daular Larabawa sun gayyaci jakadan Sweden da ke ƙasarsu domin bayyana ɓacin ransu a bayyane kan irin wannan mummunan aika-aika da ake ci gaba da yi a ƙasar. Hukumomin Sweden na bayyana cewa suna bari ne a yi haka a ganin su a matsayin damar bayyana 'yanci ko kuma ra'ayin mutum. Amma musulman duniya da kuma ƙasashen musulman duniya sun nuna rashin jin daɗin su, inda suke bayyana cewa su suna ƙoƙarin mutunta dukkan addinai ba tare da sun musguna musu ba ko kuma sun yi ƙoƙarin ɓata Alƙur'ani ko kuma Bible a irin ƙasashensu. Wannan ya jawo cece-kuce da zanga-zanga a wasu ƙasashen wanda suke nuna rashin jin daɗin su akan wannan abu da ake yi a ƙasar ta Sweden ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Sun kuma yi kira a tabbatar da cewa an daina yin hakan, kuma waɗanda suke yin haka an hukunta su, kuma a daina ba su dama, musamman a ƙasashen yammacin duniya waɗanda su ne suka yi ƙaurin suna wajen ɓatanci ga addinai da kuma nuna ƙiyayya a lokuta da dama ga waɗanda suke nuna rashin jin daɗin su idan aka yi irin wannan ɓatanci.